Manyan kuskuren da ake maimaitawa a site, ma'ana gurin da ake yin gini ko kuma aikin kankare. Kuskuren da aka maimaita ba kuskure ba ne, bala'i ne ko kuma in ce matsala ce ko kuma wata masifa ce mai zuwa a hankali. Sunana Salim Idris Malami, ni injiniya ne a ɓangaren gine-gine da kuma ingancin kankare. Yawancin site matsaloli ba sa faruwa ne saboda rashin sani kawai, a'a suna faruwa ne saboda maimaita kuskuren da aka sani kuma aka da ilimi a kansa. Babban kuskure na farko shine ƙara ruwa domin kankare ya yi laushi. Wannan yana lalata water cement ratio, wanda mun sha bayaninsa kuma mun yi bayaninsa shine ginshiƙi na ƙarfin kankare. Yana rage ƙarfi, ma'ana compressive strength na kankare ko kuma duk sauran strength da suke a cikin kankare. Yana ƙara permeability, ma'ana permeability shine yadda ruwa yake iya ratsa kankare cikin sauƙi. Sannan yana gaggauta lalacewar kankare, ma'ana kankare yana samun matsala da wuri. Abu na biyu, rashin curing. Rashin curing ko kuma in ce ban ruwa ga kankare. Ruwa yana fita da wuri, wannan duk mun san da haka. Hydration ba ta cika ko kuma ba za ta cika ba, kamar yadda muka yi bayanin hydration a baya, wanda muka ce wannan hydration ko kuma aiki na hydration reaction shine ke samar da wasu sinadarai da suke ba kankare ƙarfi. Sannan surface na kankare ko kuma in ce saman kankare yana farfashewa, ana samun cracks ko kuma in ce tsagogi. Ƙarfi yana raguwa sosai, ma'ana strength na kankare yana yin ƙasa. Abu na uku shine rashin gwaji, ma'ana ba a yi gwajijjikan da ya kamata a yi ba. A kankare ba slump test na ɗaya kenan, babu cube test na gwada strength, babu tabbaci na quality kenan kunga. Idan baka gwada ba, kana aiki ne da zato ba da gaskiya ba ko kuma ba da tsari ba. Abu na hudu shine dogaro da ido ko kuma dogaro da experience kawai. Ma'ana ina gani yayi kyau, mun saba yin haka. Wannan ba injiniyarin ba ne, a'a hasashe ne. Abin da ya kamata ka sani shine a gaskiya waɗannan kuskuren ba sa bayyana nan da nan ko kuma a kusa. Suna taruwa ne a hankali. Sai daga baya, cracks su bayyana, ma'ana tsaga ta bayyana a saman kankare ko kuma in ce tsagogi. Ƙarfe ya fara tsatsa, abin da muke cewa corrosion. Strength na kankare ya ƙasa ko kuma ya karye ƙasa. Gyara ya zama mai tsada sosai saboda waɗannan kuskuren. Wace hanya za mu bi don kare waɗannan abubuwan a bayyane? Na farko, kada ka ƙara ruwa ba tare da izini ba. Kada ka ƙara ruwa ba tare da izini ba. Ina maimaita wannan kullum. Yin curing na gaskiya ba na wasa ba, ma'ana curing ba tare da ƙiwa ba, ta yadda ya kamata kuma. Ka tabbatar gwaje-gwajen da ake kankare kafin zubawa ko kuma bayan zubawa duk an yi su. Sannan ka bi specification ba wai ra'ayin kanka ba. Tsarin da aka baka na kankaren ka bi tsarin. Ka gane cewa kuskure mai sauƙi a yau, gyara ne mai tsada a gobe. Idan ka maimaita kuskure, ka shirya biyan sakamako a nan gaba. Yawancin gini baya lalacewa kwatsam, a'a ana lalata shi ne a hankali da kuskuren da ake maimaitawa. Don haka ya kamata mu kiyaye domin samun kankare ko kuma gini mai inganci mai ɗorewa wanda zai kare dukiya da lafiyar ga jama'a, sannan a samu kwanciyar hankali da nutsuwa.